ke dai wannan uwa wallahi baki sa'ar haihuwa ba, wallahi dauda ka wuce rara da haihuwa ka gwara barinka mutsiyaci dan mutsiyata. A ce al'isa fanta mu kake ga wannan maganganun kake ce mai dan ruwa dan giya, ko da ke ba za mu mamaki ba, wallahi aka bibiya babarka a nono ita ma ta sha, ita ma iyayenta sun yi, ita ma ta zo ta yi, sannan kai da ka gaje ta kai ma ka zo kana wannan rashin mutuncin. Shak Isa alfanta mu kake ce dan giya dan ruwa saboda dan dabbobi ne kai, babarka dabba ce shegiya, kana ganin ta yace kasan dangin fir'auna. Ali Isa fanta mu kake ce dan giya, to billahi la ilaha illa huwa mu da kai ma daura dan halaka fasa sai mun ci ubanka a jihar Kano, wallahi sai mun ci ubanka a jihar Kano. Wannan tsulele za mu fito mu kafe ta, wallahi sai mun yi raga-raga da ita a siyasa, sai mun mata fata-fata. Malami guda, malamin da yake koyar da tarbiyya, yake koyar da musulunci, yake tubar da mutane, amma wai ka zo mu me yasa har yanzu mu yan kwankwasiya ka kasa shigowa fannin mu? Ka shigo ka gani, ka taba wani jagora, tunda ka taba jagora a baya muka kafe uwarka wacce aka sace a daji, barbaran yan ta'adda, muka ci ubanta muke raga-raga da kai, ka daina shiga sabgan mu. To billahi la ilaha illa huwa yanzu mun ara mun yafa. Duk lokacin da ƙara taba Ali Isa Fantami, na rantsa da girman Allah mu a matsayin mu na masoyansa a jihar Kano, na rantsa da girman Allah sai mun yi fata-fata da kai. Babu wanda zamu daga kafa, babu wanda zai zo jihar Kano ka zo kana dabbanci, kana lusaranci, kana wawanci, kana jakanta, ka zo mutane su ba ma ido. Kuma saura an ga wani karan yaron sa, wani dabban yaro dan talakawa dan matsiyata ya zo ya ce zai mai da raddi in ci ubansa, shi ma an kafa babansa in yi raga-raga da shi. Na rantsa da girman Allah duk ranar da ka ƙara magana akan Ishak Ali Isa Fantami, billahi la ilaha illa wannan tsuleliyan mai kama da kariya, mai kama da gwaggon biri, sai mun kafe ta anan mun ci ubanka kai da ita. Daidai muke da kai, babu wani ya zo mana dabbanci a jihar Kano mu zuba mai ido mu kalle shi mu kyale shi. An wuce wannan lokacin. Taba mutuncin mai mutunci a jihar Kano an wuce wannan lokacin, wallahi an wuce wannan lokacin. Duk da ba jihar mu ɗaya da shi ba, yana gobe muna Kano, amma ba za mu yadda a ringa cin mutuncin malamai. Kai kana maroki, kana talaka, kana dabba da kai kazami, wankan janaba baka iya ba, ka zo ka dinga wutin karan malamai waliyin Allah saboda shiga siyasa, ko ka zo ka dinga ce mai dan giya dan ruwa. To ba Ali Isa Fantami ne dan ruwa dan giya ba, wannan tsuleliyan mai baki kamar gadar jirgin kasa ita ce yan ruwa. Kwanaki na bidiyo akan Rara ba, nace idan mutum yana ganin Rara dan halak ne ya zo mu rantsa da Alkur'ani ba, to ni ina bukatan a nuna min foton baban Rara. Foton baban Rara nake bukata kawai. Ina yan comment ku samun foton baban Rara kawai a comment. Idan kuka samun hoton baban Rara a comment, ni zan janye, saboda dai mun ga hoton uwarsa ya fi sau 100, amma ba mu taba ganin foton ubansa ba. Kuma duk dan halak zai yi alfahari da ubansa. To shi tsinannen karen bola din, karen omologo din, shi ba shi da uba ne ko shi baya alfahari da ubansa ne? Ina jira a samun a comment. Wai jaki kaman Daudu ka hutu Rara zai fito ya ci mutuncin Isa Ali Fantami? Jaki kaman wannan sakarai wanda bai da aiki sai cin mutuncin mutane. Laifin mai Isa Ali Fantami ma malamin addini? Kawai dan ya ce ya fito zai yi siyasa, zai nemi takarar gwamna dan bai jam'iyyarka, ko dan darajar ilimin da Allah ya masa ba za ka tsallake shi ba, sai ka hau ta kan shi ka ci mutuncinsa. Hakka na danganta Isa Ali Fantami da ɗan ƙwaya. Allah ya tsine ma Dauda ka hutu Rara. Kuma na rantse da Allah ba za mu bakka ba. Wallahi tallahi za mu mayar ma da martani. Dole mu mayar ma da martani, ba za mu lamunci cin mutuncin malamai ba. Ba za mu lamunci cin zarafin malamai ba a waƙoƙinka. Kuma da izinin Allah karyewanka ya zo, da izinin Allah karyewanka ta zo, waƙoƙinka sun daina tafiya insha Allah. Jahili kaman wannan dabba da ƙiƙi zaka fito kana cin mutuncin malamin addini? Dan ɗan abin da za a baka, guda nawa ne abin da za a baka? Kana cin mutuncin mai mutunci? Wallahi tallahi din mai cin mutuncin mai mutunci, na rantsi da Allah bai gamawa da duniya lafiya. Dauda ka hutu Rara ka sani, din mai cin mutuncin mai mutunci wallahi bai gamawa da duniya lafiya. Dan rashin mutunci
kai daman kai ai wallahi dukiyar Dauda ka hutu rara haramun ce suranta, domin sai ya ci mutuncin wani zai samu kuɗi, sai ya zagi wani zai samu kuɗi, sai ya aibanta wani zai samu kuɗi, sai ya zalunci wasu zai samu kuɗi. Amma ka tsallako jan layin da dole mu mayar ma da martani Dauda, dole mu mayar ma da martani. Ba za mu lamunci cin mutuncin malamai ba, jahilai kaman ka. Ni fada in ta zo sa'in ta zo tsakanin malami da malami ban sa baki, amma da ƙiƙi irinka, jahili irinka ya zagi babban malami kaman Isa Alfantami, wanda bai da aiki sai da awa da karantarwa, kawai dan ya fito ya ce zai nemi gwamna shikenan ya zama abin cin mutunci a gunka, ya zama abin wulakantawa a gunka, saboda kai baka gaji mutuncin ba, kai ba dan mutunci bane. Dan Allah ƴan uwa ku yi min sharing din bidiyon nan ya shiga ko ina da ko ina. Wannan abin ya bata min rai, ya cin min tuwo a ƙwarya. Kana danganta Isa Alfantami da dan ƙwaya, wa iyazu billah, ƙwaya fa. Wai hadda cewa wai malam ya rawa. A ina Isa Alfantami ya rawa? Sai kama mutum ƙazafi. Wallahi tallahi ka shirya amsoshin da zaka kare kanka a gaban Allah na cin mutuncin mutane da kake, ko sauran wa'inda kake cin mutunci da ba malamai ba, karabitin 'yan siyasa. Na rantse da Allah ran gobe kiyama Allah sai ya maka hisabi da su, ko da kallo ka zalunci bawa Allah sai ya saka mai. Amma ka zo kana cin mutuncin mutane, kana cin mutuncin ma karabitin 'yan siyasa, bai ishe ka ba sai ka tsallako kan irin malamai kamar su Isa Alfantami ka wulakanta shi. Wallahi baka isa ka wulakanta shi a waka ba, baka isa ka ci zarafin Isa Alfantami a waka ba. Wannan magana ne na gaskiya, dole mu fito mu ga yamma. In kai jahili ne mu ga yamma kai amfani da kwakwalwarka. Ko wani ya ce ma ka fito kai waka ka zagi Isa Alfantami, za ka fito kai wakan nan ka zagai? Ko wani ya ce to wannan insha Allahu rara karayar ka tazo, insha Allahu durƙushewar ɗaukakar ka tazo da izinin Allah, da izinin Allah durƙushewar ɗaukakar ka tazo. Na shiga takaici wallahi matuƙa, ina baƙin cikin in ga an ci mutuncin mai mutunci, ina baƙin cikin in ga ana so a wulaƙanta mai mutunci. To ku aika masa saƙo ya kai masa, Allah ya sa ya je kunnan Jamilu gwamna, ɗan takarar gwamna a Gombe. Na rantse da Allah, inda aka ci gaba da ma irin wannan waƙoƙin, ko ka ci gaba da nuna goyon bayanka akan irin wannan waƙoƙin, ko kuma ba su gudunmuwa su masu yin waƙoƙin, kafin 12 na rana ka faɗa a cikin garin Gombe. Saboda dalilai na guda biyu kamar haka. Na farko shine ka sani cewa kai ma fa wannan kujeras da kai da shi dukan ku nema kuke yi, ba wai zarcewa kake nema kai ba, a'a nema kuke yi. Sake sabon lale za a yi a jihar Gombe da kai da malam za ku buga. Dalili na biyu kuma ka sani cewa takara da wanda yake malami yana da muguwar wahala a siyasance. Idan muka ɗau tarihi, muka ɗau misali da nan jihar Kano, muna ji muna gani takara da malami ce ta raba Kwankwasa da kujerarsa ta gwamna a kakar zaɓe ta 2003. Haka ana ji ana gani dole Kwankwasa ya haƙura sai da ya tafi. A wannan lokacin aka lullubo Malam Ibrahim Shekarau, aka dinga malami ne sai da ƙarshe ma a gano ma ashe malamin masu ne. To na rantse da Allah balantana kuma Malam Isa Alfantami, wanda duk duniya ta shaida cewa shi malami ne. Babu wani mutum ɗaya wanda duk jahilcinsa, duk haukansa, duk inda ya kai da ƙiyayyen Malam Ali Isa Fantami da zai iya fitowa ya ce Malam Ali Isa Fantami ba malami bane. Sai dai ya ce yana da wata matsala da shi ta daban. To na rantse da Allah, kaga abu biyun nan, in dai baka kiyaye su a siyasance ba, in dai baka dakatar da waɗannan waƙoƙin da ake yi a siyasance ba, na rantse da Allah kafin 12 na rana ka je ƙasa. Kafin 12 ka je ƙasa sai tashin zancen. Domin waɗannan waƙoƙi ne na cin mutunci, waƙoƙi ne wanda ba su da alaƙa da siyasa. Kalmomin da aka yi amfani da su wajen yin wannan waƙas, ba za a ce a'a ana yabanka bane ba, ba kuma za a ce ana nema ma nasara ba. An yi amfani da wasu kalmomi ne kawai tsantsan cin mutunci da tsantsan jahilci. Don haka ka nesanta kanka da irin wannan waƙoƙin, ka kuma nesanta kanka da masu yin irin wannan waƙoƙin. Amma muddin aka ci gaba da tafiya haka, ina mai tabbatar maka da cewa kafin 12 na rana ka je ƙasa.
masu cewa kuma a ai lokacin da aka taɓa kwankwaso muna nuna jin daɗinmu muna nuna wane ne ƙarya kuke yi. Sannan kuma idan an taɓa kwankwasa misali a siyasa, kwankwasa ba ɗan siyasa bane ba shi. Kwankwasa ya kai girman da za a taɓa shi a siyasance. Ko me aka faɗa kwankwasa a siyasance ba laifi bane domin shi ma ya faɗa wasu. Ba laifi bane ba. Sannan idan ana magana kwankwasa waye Malam Ali Isa Fantami. Wane ne Malam Ali Isa Fantami? Malam Ali Isa Fantami ya taɓa sa akwati ya ci zaɓe. Iliminsa ne ya kai shi aka ba shi minista, banda minista da ya taɓa yi a harkar siyasa me ya taɓa yi. Don haka ka dinga haɗa kwankwasa da Malam Ali Isa Fantami tamkar kana haɗa sama da ƙasa ne a siyasa, domin kana haɗa wanda ya digiri ne da wanda ya masters, sannan kuma kana haɗa shi da ɗan nursery ko ɗan firamare. Ba zai taɓa zama ɗaya ba. In an faɗa kwankwasa magana a siyasa, girmansa ne da matsayinsa ne yasa aka gaya masa, kuma an gaya masa shi ma kafin a gaya masa mutum nawa ya faɗa. Don haka duk wanda kuke haɗa wannan misalin na cewa wai an faɗa Malam Ali Isa Fantami yanzu mun fito muna magana lokacin da aka yi waƙar ɗan kamfai me yasa ba mu nuna jin daɗin mu ba mu nuna ɓacin ranmu akan wannan ba. Ku sani ba abu ɗaya bane ba, da bambanci. Kuma Malam Ali Isa Fantami me ma yayi? Me ma yayi? Wa ya zaga? Wa ya ci mutunci? Me yayi ma a harkar siyasa an jima me ma yayi da za a gaya mai irin wannan maganganun? Wallahi tallahi ku kiyayi kanku. Faɗa ne kuka ɗauko kanku wanda zai hallakar da ku a siyasance. Shi yasa tun da na yi minista na kammala da ina ofis da ina wajen ofis ko officially ko a ɓoye duk duniya ba da ya taɓa kira na yace ga wani abu kai na laifi, ni ba ta mini ba. Ba wai wayo na bane, ka fahimci doka ka kare kanka iya gwargwado kuma ka yi addu'a Allah ya taimake ka. Babu bita da kulli da ba a yi ba, amma ni ba a taɓa mun ba. Kai a shekara 7 da na yi nidda 3 da minista kusan 7 zan ce. Ba a taɓa kira na a wata ma'aikata wai a tuhumce ni ko a zo a ɓoye a ce ga wani abin da kai da muka gani ba gaskiya ba. Wallahi tallahi ni ba ta mini ba. Kan ishin lowest responsive bidder ina DG na da akwai abin da ya faru na dariya. Wasu suka yi petition ina wurin cewa wai an ba da wasu kwangila na gina ICT hub, akwai ɗaya a University of Lagos da na yi, akwai ɗaya a Imo State, akwai ɗaya a Jami'a a Gombe, akwai ɗaya a Mina. Sai suka ce wai kowane ɗaya an yi shi akan naira biliyan 1 ne, kuɗin yayi yawa. Kan irin dai abin da nake magana. Alhali dukka hudu da aka yi ba su kai 1 biliyan ba. Su kuma a ciki sai suka ce wai guda hudu an yi sama da biliyan 4. Hukumar da take bincike ta tura takarda tana so ta ga yadda aka yi team, suka zaga duka guda hudu suka gani, suka nemi record aka ba su sama da shafi 200 na duk ayyuka, suka ga duk yadda aka yi evaluation, suka duba babu laifi ɗaya da suka gani. Sai suka ga kuɗin da aka yi ma kowanne bai kai miliyan 250 ba, sai suka ce to ai kuɗin ma yayi kaɗan wannan da aka yi aikin. So su a wurin su kuɗin ma ba zai iya aikin. Muka ce to an ce lowest responsive bidder ne. Mu da muka yi evaluating kudin da zai aikin shine miliyan 440 kowanne, wanda suka yi bidin kuma sun kira miliyan 444 wani da biyar. To kaga ba za ka ba su ka ba miliyan 250 ba, saboda su ne aka kira yan kwangila suka ce su riba da suka ce ma bai wuce miliyan 3 ko miliyan 4 a shekara guda da suka yi aikin. Wani ma ya ce da ya san ribar kaɗai ne da ma bai yi ba. So da haka kudin ma kaɗan yayi, so da haka hasa kawai ni ko kira na ba su yi ba. Saboda me? Na gabu da wani director ce kun ce kuna bincike wala malam kai ba mu ga laifinka ko kwaya ɗaya ba. Aikin ma da muka gani mu yabo muka yi saboda kuɗin ɗan kaɗan ne aka yi aikin kuma aka yi aikin da nagarta. To shi yasa aiki na gwamnati in ka shiga sai ka san dokar. Ina minista kuma idan naga an yi abin da ba daidai ba ni nake ban taɓa ba da kwangila ba, don dokar ta ce ba ni da hurumi cikin yi, tunda ba ni da hurumi na kama hannuna na ce baki na alaiko. In suka yi abu banga na yi aiki da famse kudu, ɗaya daga cikinsu shine kawai na samu matsala da bai da gaskiya, 3 suna da kwatantawa bisa ga abin da na gani, abin da ya ɓoye Allah ne ya sani. Na ga wasu abubuwa na ce ku kawo tun da ni ne supervisor na ga me kuka kashe kuɗi. Na yi reviewing sai ya kawo, in ya saci kawo sai a kawo, sai na dabara na ce kai wannan kashe kuɗin da ake yin nan kaɗan ne, zai wahala a ce haka ne. Sai na yi dabara na ce in kun san wata ba ku san wata ba, sai na nemi CBN na ce ku bani kuɗin ministry da famsig ya ce sun kashe kaza da kaza, na yi comparing. Da aka kawo sai na ga shi abin da yake ban daban, hakikanin abin da ke reflecting a kawun daban. Ashe canja takardun ake dan a kawo. Ina hada na ce to wannan maganar babba ce, sai na yi cover letter na ce ga abin da aka yi a nan ga abin da suka bani, hukuma kaza ku zo ku bincike su. Sai na mika, sai na koma gefe na yi shiru, saboda in baka iya kama barawo ba, barawo sai ya zira ka, to dole sai ka iya aikin.
ko ɗanka ne ya yi rashin gaskiya ga zaman lafiya to kai reporting ɗinsa ba ruwanka. Kuma in kana aiki karka kuskura iyalinka ko ɗanka ko wani abokinka na kusa da kai ko wani faza illanka ko wani abu ya shiga karkashin ka aiki karka bari ka toshe, saboda in an rasa yadda za a yi da kai su za a yayi mo sai a hada da kai din to in ka hana su za ka yi bakin jini duka, amma lokacin da ka kammala za su ce alhamdulillah mun gode Allah ka gama da mutuncinka. So bakin jinin temporary ne. Allah ta'ala shi samu wange lafiya. Wannan